suna tina razanin kan hanya, yanzu tsoro suke na abokan gaba kar su bi su ta baya. Take shedan ya zo da su fata su raka dan ba su goyon baya. Na tsaya muku Banu Bakarin ba za su cutar da ku ba rufina. Gashi sun kara sojufa kuma an aiko da ɗan aike ma, dukiyar tasu ta koma makasi azama su dawo su ma. Duk da sun samu labarin haka sun da yin shiri mai girma, su kuma Banu Adiyin sun koma ba su kara saba nufina. Wani mutum ne Juhaimu dan Sarkin Abdul Mutallib yayi wani mafarki na ban tsoro da yasa suka dinga yin juyayi. Ya sanarwa da Qurayshawa maganar nan jikinsu ne yayi sanyi, sun ji tamkar su kyale yakin nan su koma a wannan rana. Yayi mafarki na an kashe Utbata, an kashe Shaibatu da Umayya, an kashe Walid har da Abu Jahil, duka an kashe musu manya. An gayawa Abu Jahil labarin yaki goyon baya, kan a koma gida shi dai fatansa a yaki mai ce